sunana Gamsi A Baba Azurfa in production Kaduna State Nigeria. Masoyiya ta ki dawo daure karki yasar da ni, ga ajiyar zuciyata na miko ki min adani. Yau gani na zo gabanki da sauri don ki ban izini, taka da ɗaiɗai da ɗaiɗai ga ki farakalar zamani. Kin san akan san ki lallai na san babu mai ja da ni. Kin ɗauki alkawari kin ce min zaki zauna da ni, kin zaki yo nazari kin san ke ce ki kai lamani. Kin ɗauki alkawarin ko ciwo zaki bin magani. Ina ganin an haife ni a 1993. Kauce kamar nan gurin nan ko gamshin ka ban so ni ji, na baka kaina a kyauta kai kuma ka ki mini agaji. Kai ne masoyin da na rike dacin yanzu kam na gaji, a zaton ka kyawu da yancin ya mace sai tana jan aji. Shi yasa ka yasar da ni a fagen so ka ki mini agaji. Zafi da ƙuna a soyayya kai ma a yau sai ka ji, ni na riga na yi rogo Allah ya yi mini agaji. Dama ka kauce ka bar nan ni zancen ka ban so da ji. A gaskiya na ji daɗi, na yi farin cikin da aka ce ni ce jarumar wannan waka sosai kuwa. Na ji daɗi matuƙa, na yi farin cikin da zan wannan wakan da baitocin da ke cikin. Ina kowa fatan nasara kamar yadda nake wa kaina. Gaskiya na ji daɗin wannan aikin tun. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya cika wa kowa burin shi na alheri. Maganar gaskiya ina so shi ma a hurumin daraktanci ya zama na kowane darakta sai dai proud da suna irin nasa, ya ce Allah ya kai ni matsayi irin na Mahmud Zai. Ina kira a gare shi Allah ya ƙara basira kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Kira ga mu ƙara haɗa kai, duk da cewa a yanzu haka kan mu haɗe yake, don mu ƙara ba da haɗin kai, domin idan muka ba da haɗin kai wa junanmu shine za mu iya samun damar da za mu taimaka wa kanmu da shawarwari na musamman mu kai inda ba mu taɓa tunanin za mu kai shi ba, domin hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Kira na kenan a gurin kowane mawaƙi da kowane wanda yake sashin wannan masana'anta tamu ya zama mai ba da haɗin kai.